Assalamu alaikum, sunana Honorable Daura Koba Arewa, kuma tsohon shugaban kamsiloli na ƙaramar hukumar Daura, kuma shugaban tsofaffin kamsiloli na jam'iyyar APC a jihar Katsina. Na zo ne domin in faɗi matsaloli da kuma abubuwan da suke faruwa a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Daura mai albarka. An yi zaɓe na kamsiloli, kuma an yi zaɓe na ciyaman na ƙaramar hukuma, kuma cikin ikon Allah sa an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali, cikin lumana. Zaɓe ya inganta, kuma wanda Allah ya ba nasara ya samu nasara. Amma daga baya wasu manya wanda suke ganin wannan zaɓe bai musu daidai ba kuma haka suke bukata ba, suka zo da wata makarkashiya domin cutar da shi wannan ɗan takara tamu wanda ya samu tiket na tsayawa jam'iyyar APC takara a wannan ƙaramar hukuma ta Daura. Saboda haka muke kira ga gare su domin su kalli cewa wannan mataki da suka ɗauka ba mataki ne wanda zai kai su ga ɓullewa ba, domin shi da abin da Allah ya yanke hukunci a kan shi ne ya fi tasiri, kuma shi ne ya fi abin runguma. Ba don komi ba, mulkin nan shi dai Allah ke badawa. Saboda haka in ka yarda da cewa mulki Allah ke badawa, to duk wanda Allah ya ba to ka rungume shi. Saboda haka yasa muke kira a gare su da su dawo su kwantar da hankalinsu, a zo a haɗa kai domin ciyar da jam'iyyar APC gaba. Ba don komi ba, domin jam'iyyar APC ita ce a gabanmu. Alhamdulillah, gaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, Alhaji Sani Aliyu Ahmed JB, ya yi bayani gamsacce wanda kowane ɗan jam'iyyar APC na jihar Katsina ya gamsu da shi. Saboda haka mu a matakinmu a ƙaramar hukumar Daura muna jinjina wa shugaban jam'iyyar APC da ita uwar jam'iyyar APC ta jihar Katsina bisa jajircewa akan gaskiya, kuma akan bin turba na yadda ya kamata, abin da ya kamata ta wa 'ya'yanta in an zalunci ɗanta ta bi mai haƙƙi. To wannan jawabi da shugaban jam'iyya yi ya ƙara kwantar da hankalin al'umma, musamman 'yan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Daura, domin ya nuna cewa wannan jam'iyya ce mai adalci, kuma jam'iyya ce ta jama'a, kuma jam'iyya ce wadda ya kamata ta ba kowa haƙƙi. Kamar yadda kowa ya sani, mai girma gwamnan jihar Katsina ya alƙawalin cewa wannan zaɓe da za a yi na ƙananan hukumomi zaɓe ne wanda bai da ɗan lele, bai da ɗan mowa. Duk wanda jama'ar jihar Katsina take so, ko mazaɓarka ko ƙaramar hukumarka, to shi ne wanda shi ne nashi, kuma haka ya tabbata. Saboda haka a matakinmu, shi kan yi mai girma gwamnan jihar Katsina muna jinjina mai bisa adalci shi, bisa jajircewar shi da ya tsaya aka yi wannan zaɓe kan gaskiya da adalci, domin al'ummar jihar Katsina ta tabbatar da cewa shi adali ne, kuma shugaba wanda ya kamata a bi shi a kowane lokaci.